sabon salori daga Prince A Zaria. Allah mai bada kyauta in ya baka sai ka gode, ya ban kyauta ta yata ummul khairu muna ta murna. Allah mai bada kyauta in ya baka sai ka gode, ya ban kyauta ta yata ummul khairu muna ta murna. Allah zan sa a farko na roke ka ka taimake ni, waka ce zan ta sunan ummul khairu ka agaje ni. Allah ka saka ta mai lura ta kan sha'ani na addini, danginta da yan uwa sun zo daukar ta sana ta murna. Allah bai bada kyauta in ya baka sai ka gode, ya ban kyauta da yata ummul khairu muna ta murna. Ummul khairu diyar kirki ya Allah ja da kwananta, ka zare ta da sharrukan makiya sharrin shedan ka kare ta. Kyauta daga Allah ce ummul khairu ya yar keki, da watan azumi ta zo mana ummul khairu muna ta yin murna. Mamar ummul khairu zan zo gunki da yar nasiha, ki rike ta amana dan ummul khairu akwai fasaha. A gare ta da yan uwanta ki zamto mai yin salaha, murna muka zo wa maman ummul khairu diyar alkhairi. Allah bai bada kyauta in ya baka sai ka gode, ya ban kyauta da yata ummul khairu muna ta murna. A gidan girma kika tashi ummul khairu a gaishe ki, tarbiyar ki akwai ta sosai dan na san tuni za su baki. Ummul khairu akwai nutsuwa sannan ki kin ji yar kirki, jinjina ta zana miƙo wa ummul khairu muna ta yin murna. Ki kula da iyaye na ki ummul khairu ki dinga yin hakuri, komai in zaki yau musu dan Allah ki yo cikin tsari, karki yarda ki bata musu ummul khairu ki dinga yin hakuri, in ki kai musu ladabi da biyayya kin san za su yo murna. Allah bai bada kyauta in ya baka sai ka gode, ya ban kyauta da yata ummul khairu muna ta murna. Allah ka bani dama dan in rera baitukana, a gare ta ummul khairu makin zuci da har amana, ita ba ta da yin mugunta ummul khairu ba ta barna. Ya Allah sanya albarka a gare ta ummul khairu. Allah sa ummul khairu in ta girma ta yo biyayya, ita ba ta da yin mugunta ko a gida kuma ko a hanya, su ga su da son kyauta ummul khairu ki kai da Saudiya. Ya Allah raya mana ummul khairu ya yar kirki. Allah bai bada kyauta in ya baka sai ka gode, ya ban kyauta da yata ummul khairu muna ta murna. Yar nan fa akwai biyayya duk mai sunan akwai bakirki, shine ya saka na zo miki ummul khairu ina tuno ki, dangin ki maza da mata kowa ya zo dan ya ganki. Ummul khairu diyar kirki yar gidan girma a gaishe ki. Yan uwan ummul khairu ina ta dakara da ya gaishe ku, kwaɗe kanku ku zauna yara har da ma manyanku, in kuka yi zaman amana ummul khairu kar a ji kanku, dan Allah ummul khairu kar da ku zauna babu zumunci. Allah bai bada kyauta in ya baka sai ka gode, ya ban kyauta da yata ummul khairu muna ta murna. Ni ne mai waka na ki ummul khairu sarkin waka, na zo ne da baitukan girma a gare ki ki zo ki dan taka. Sunana A Zaria ummul khairu ba fin shakka, an bacewa Prince A Zaza ummul khairu sai ran birthday. Allah ya samu dace, ubangiji ya sanya albarka, amin.